da ni kaina lokacin da kawuna ya je muka je America da shi ya ba wa Bill Gates rancen $5 ya fara jari. To kaga da yanzu a ce shi ma ya zauna ya kasuwanci da zaman Bill Gates ai kawun ka mugu ne ai har na ba yanzu da musulmi ya ba ko banza ai da yanzu an yi wani abu baka gani ma shi ga maraya nake sawa ba. Ai ka san wani abu ka san wani abu sai ka fada ai ban taba sanin cewa ni nayi nisa irin haka. Hello? Ke da Allah da ka wallahi Aisha Buhari ba dan kina auren shugaban kasa ba na rantsa da Allah sai na haihu a APC bakara. Ai mijinki ba karamin mara mutunci bane. Ni nan na rinka tiri ina tallansa a garin nan. Ko ina aba hauka ake yi. An sai da tumaki na an tura katin na rantsa da Allah sai na haihu a APC matsala. Wallahi kinga da Aisha Buhari kake waya kinga ba magana wai in zo mi sulhu na rantsa da Allah ba Tinubu ba wallahi in Oduduwa da a dawo da sulhu ba alkhairi ba za a yi ba sulhu alkhairi wallahi ko Oduduwa ne zai dawo ba Tinubu ba wallahi ba zan yi APC ba ai ba na ga ma kamata ya aje a zauna kawai abinda zaki kawai in kin nemi zaman lafiya in kin zo hutun sallah ki baro daura ki zo ki samu a Kano ki sa mijinki ki tari a filin stadium ya nuna wa duniya mutunci na iban hakuri. Aure kake so ka kashe mata? A'a aure kake so ka kashe mata? Bara wannan baro ka tsine ta. Bari zan kira ki. Abinda ake faɗa shine yanda duk duniya ta san nawo Buhari hidima na hidimta mar to wallahi dai ta zo a kofar mata stadium Buhari tsuguna ice ran da ka gafarta na saba maka. Amma idan ba wannan ake ba wallahi ba zan zabi APC ba. San me ya faru? Wai ni kaina fa wai jiya wannan yaron Bilget da kawuna ya bashi jari wai shine jiya ya turo min sako ta email dina ban karanta ba ya sake yi min flash kace ni ba zan daga ba kuma ba yana tsaya yana min flash ka san wani abu ka bari kawai ka san wani abu ni na sanya zami ka san wani abu wannan mai anjina ka san wani abu sai ka fada da rano da dan wake din a gidan man dan wake dan Aliko ko a gidan man nan dan lami kai kare kan banza maka ne da kuke yi a nan gurin duk ina cikin gida ina jin kuna yin kare banza da ina kuka sani kai ba za ka yi shiru da baki ku tashi daga nan kuma ne mu dan bijili duk su kare ya mu ku tafi daga nan nace amma kuma dai mun kale mu ku dan bijilin su ragargaje mu kare banza da wuki kuna yi mana ba irin wannan ne zai jawo a rasa ruwan sama ba duk irin wannan maganganun da kuke shi yake jawo mana matsala a rasa ruwan sama Allah ya ba mu damuna mai